Sahur shine abincin da mutum ya ci a ƙarshen dare da niyyar azumi. Idan ka ci abinci a farkon dare ko lokacin da zaka kwanta ka ce nayi sahur, ba sahur kai ba. Ba a sahur a farkon dare ko a tsakiyar dare, sai a yi na ƙarshen dare. Daga nan ne ma aka samo sunan sahur ɗin, daga asaru ne. Saharu shine koshin asuba, ƙarshen dare. To abincin da aka ci a wannan lokaci da niyyar azumi shine akalatu sahari. Kuma ba dole bane sai ka ci abinci mai yawa. Ko jur'ata ma, maƙwarwar ruwa ɗaya ka sha da niyyar sahur ya isa. Ko dabino ƙwaya ɗaya ka ci da niyyar sahur ya isa. Da ka karkace sai ka ci abinci ka cika cikinka, a'a. Sannan mu lura da kyau, lokacin ne yake da falala, yake da daraja, ko a wajen azumi ballantana a cikin azumi. Domin Allah ya yabi mutanen ƙwarai, cikin abin da ya yabe su da shi shine a wannan lokacin ba sa bacci. Duk mutumin ƙwarai zaka samu in asuba ta kusa tashi yake, ko dai yana istighfari ko yana sallah ko yana karatun Qur'ani. Shine Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashar, da masu yin istighfari a goshin asuba, mana ina yaban su. To haka ne yace kanu qalilan min al-layli ma yaj'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kaɗan ne na dare suke bacci, in asuba ta zo kuma sai su ta istighfari. Annabi Yaqub lokacin da ƴan uwan Yusuf, ƴaƴansa kenan, suka yi masa laifi, suka batar da dan uwansu na farko, suka batar da na biyun. Babansu ya shiga damuwa, yana ta kuka har ya makance. Daga baya sai suka yi nadama. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Suka ce baban mu ka roƙa mana gafara Allah, lalle mun yi ba daidai ba. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi. Sai ce to ku bari, akwai wani lokaci mai tsada zan roƙa muku gafara Allah a wajen. Malaman tafsiri suka ce wannan lokacin na cin abincin sahur yake ne. Abdullahi dan Umar ya kasance duk ibadar da yake yi a lokacin babu alam, yakan sa wani bawa daga cikin bayinsa ya ce zauna ka rinka kallon man sama, da ka ga lokacin sahur yayi, asuba ta kusa, ka sanar da ni. Idan sallah yake da an gaya masa sai ya dakatar da sallah, sai ya koma istighfari. Istighfari a wannan lokaci yana da falala. Da haka duk da zamu shiga watan azumi, zamu rinka yin sahur, to amma kada kuma cin abincin sahur ya dauki hankalin mu gabaran yin istighfari da addu'o'i a wannan lokacin. Shine riba. Saboda an san dan adam dangin ci maka ne, sai aka hada masa da ci. To dan haka kar kuma kai garin cin ka manta da abin da yafi cin muhimmanci. To wannan kenan. Mai azumi yakan iya wayar gari da janaba. In dai ba sai da alfijir ya keto sannan janaba ta faru ba, a cikin dare janaba ta same ka, ba kai wanka ba har alfijir ya keto, wannan ba matsala, za ka yi azumin ka. Nana Aisha ta ce annabi yana wayar gari da janaba, ma'ana alfijir yana ketowa ya same shi da janaba a jikinsa, ta saduwa da iyali bai wanka ba, kuma ya wanka ya ci gaba da azuminsa. Da haka mu kula da wannan azumi.